Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan channel namu mai suna duniyar mata. Menene haila, nifasi, istihada, sufura, kudura? Wayannan abubuwa su ne mafi mahimmancin a sani, wanda galibinsu sukan iya zama matsala a lokacin ibada. Haila jini ne da ɗabi'a ko al'ada wanda yake ba na ciwo ba, da Allah ya ƙaddara wa kowace mace a lokuta sanannu. Jinin haila yana haramta sallah, azumi, ɗawafi, mijinta ya kusance ta ko kuma ya sake ta. Bayan ta samu tsarki za ta yi wanka ta rama azuminta, amma banda salloli. Nifasi wato shi biki. Nifasi ko a ce biki shine jinin haihuwa, yakan ɗauke a ƙasa da kwana 40 ko kuma ya zarce haka. Yakan ɗaukan duk hukuncin jinin haila. Istihada wannan jini ne na ciwo da yake zarcewa mace bayan ɗaukewa, ko kuma yakan ɗauke tsawon kwanaki 2 ko makamancin haka. A wata mai istihada za ta sake al'ada duk lokacin da za ta yi sallah. Haka za ta yi azumi, ɗawafi, kuma mijinta zai kusance ta. Sufura ko kuma mace kudura, wannan wani ruwa ne mai launin ƙasa wato brown da ke zuwa a kwanakin haila ko kuma bayan haila. Idan ya zo cikin kwanakin haila to zai ɗauki hukuncin haila, amma idan ya zo bayan haila yana nuna alamar tsarki ne, kuma ba zai ɗauki hukuncin haila ba.